أيها المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدرسة دواء أرانا تبيو تا وتر رمضان تون شكرا تدبو دلي حدود 40 دبيو ودا تداتي درانر شاهدو غواتن حدو شكرا تدبو بيو دا 20 دلي تميلادية مجلسي نبيو كنان زامي na majalisinmu na tafsirin alqur'ani mai girma wanda muke yi a wannan masallaci na alfurqan a cikin watan ramadan a wannan gari namu na kano Allah ya kara mu wannan gari tsari da kariya da albarka amin har yanzu muna cikin suratul nur yau zamu tashi aya ta 58 bi idnillah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim tambayoyi kamar yadda muka saba zamu amsa tambayoyi daidai gurgudu wanda ƴan uwa kuka rubuto tambaya ta farko wannan yace akwai matan da lokacin Ramadan idan za su je kasuwa ko aiki ba za su yi azumi ba a ranar saboda za su sha wahala ya abin yake to wannan akwai tafsil a ciki wanda azumi yake ba shi wahala wanda zai iya kai shi ya zuwa ga wato ya suma ko ya galabaita yanda zai zamanto halinsa ya zamanto har rashin lafiya to wannan ya halatta a gare shi ya sha azumi amma kamar yanda muka taba bayani anan ba wai daga hasashe ake yin wannan ba ana yi ne da galibul zan da yaqini ko zato mai karfi to zai yi da yaqini yaqini shine abin da yake tabbas ya sani in ma bisa yau da gobe na yanayin jikinsa da kuma yanayin yanda ya ga halatta jiyansa take da shi amma ba bisa shakka ba ko hasashe ba bisa shakka ba ko hasashe to kuma mutum ba zai makansa hukunci ba sai ya ga ya kusan shiga cikin irin wannan halin amma ba cewa akai ka tsaya har sai ka shiga halin ba sai ka galabaita sannan zaka wato dauki wannan hukuncin daga zarar alamun cewa zaka galabaita wato mutum zai galabaita an halatta masa ya sha wannan rana sannan ya rama bayan watan Ramadan wannan saboda babu sabani a cikin hali irin wannan saboda wajibcin tsare rai a cikin shari'ar musulunci amma idan kawai saboda mashakka ce wato wahala da za a sha da tsananin kishi wanda ba zai kai halin da mutum zai galabaita ba ko ya shiga cikin halin rashin lafiya ko ya shiga cikin halin wato gaibu ba ya suma in kawai wahala ne to wannan ba uzuri bane a gare shi kan ya sha azumi to kuma da wannan munasabar nake so in janyo hankali musamman saboda tsananin zafi da ake ciki a wannan kwanaki kuma kusan wannan watan gabaki dai zamu yi shi a cikin wannan tsananin zafi Allah ya yassare mana musamman waɗanda suke da ciwon sukari lalle su rinka tambayar lalle su rinka tuntubar likitoci idan likita yayi musu amintacce sun tabbatar da amincin sa yace musu kada su yi azumi su aje azumi domin suna da uzuri musamman masu ciwon sukari da masu ciwon alsa masu ciwon sukari saboda jikinsu zai iya rikicewa wato guba ta yawa a cikin jininsu waɗansu guba da ake ce musu ketones su zo su yawa a cikin jininsu wanda wannan zai iya sanya su cikin kwanaki kaɗan ransu ya fita saboda haka su rinka tuntubar kwararrun likitoci da suke gani da neman shawararsu akan azumi kuma daidai gwargwado jama'a a daina yawan fita cikin tsananin zafin rana sai in larura ta kama ba yadda za a yi amma in ba haka ba saboda tsananin zafin nan zubar da ruwan rashin ruwan na jiki yana da aibi da zai sa jiki ya galabaita to sannan kuma a cikin wannan munasaban muna kira ga mai girma gwamna ya sa baki a kan yanayin rashin wuta a wannan jiha tamu abin ba haka yake a sauran jihohin kasar nan ba musamman jihohin kudu maso yamma da kudu maso arewa kuma muna ganin yanda su gwamnoninsu suke tashi suke fice suke tsaye a kan duk abin da zai taɓa maslahar mutanensu daga wajen gwamnatin tarayya na haka muna kira musamman a lokacin ramadan ɗin nan ya kamata a tausaya ma musulmi ba ma ganin irin wannan yana faruwa
hatta lokacin hutun Easter din nan da akai an yi kokari an samar da wutar lantarki muna gani lokacin Christmas yanda ake yi to sai ka ce mu ba mutane bane ko kuma mu ba mu da bukatar a cikin hali irin wannan lokacin ibadar mu lokacin da muke bukatar masallatai lokacin da muke bukatar fankoki lokacin da muke bukatar ruwan sanyi ya zamanto abin ya faskara ya gagara ya kamata mai girma gwamna ya sa ayi bibiya akan halin da ake ciki domin a kawo dauki ga musulmi a cikin wannan wata mai albarka duk wanda yayi sanadiyar jin kan bayin Allah Allah zai zamanto zai saukar da jin kai zuwa gare shi to sannan tambaya ta biyu wannan yace ai mana bayani akan fortune tellers saboda suna forecasting fortune din mutum kuma su ce Allah ne ya ba su ilimin ya gaskiyar magana take fortune tellers sune ake ce masa al-arrafun wato masu cewa masu ba da labarin gobe masu ba da labarin sa'a ko rashin ta waɗanda suke da awar sanin gaibu suke da awar sanin gobe wannan sune wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargadi akan su yace man ata arrafan fasa'alahu lam tuqbal lahu salatun 40 layla wanda duk yazo wajen mai da awar ba da labarin sa'a mai da awar ba da labarin wato gobe da ba da labarin abin da ya buya to ba za a ya tambaye shi to ba za a karbi sallar sa ba ta kwana 40 ma'ana ba za a karbi sallar sa ba ko yayi sallar ba shi da lada ko yayi sallar kwana 40 ba shi da lada ba za a ce sai ya rama sallar ba amma sallar da yayi na kwana 40 din nan ba shi da lada wannan in ya tambaye shi kenan in ku har ya gaskata shi to wannan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad wanda sallallahu alaihi wasallam wanda yazo wajen boka ko dan dabo mai da'awar cewa ya san gaibu ya san gobe ya gaskata shi akan abin da ya fada to wannan ya kafurta da abin da aka saukar mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi nasa ya fi tsanani amma tambayar kawai wanda ya hada daga cikin tambayar ka je ka bude horoscope ka ce zaka karanta an san horoscope ai wanda suke sanya ka ji kai menene star dinka sai ka je ka karanta ka ji menene wannan dan kana so ka sani dan kana so ka sani in ko ba dan kana so ka sani bane kawai dan ka karanta ne kai dariya dan ka karanta ka ji abin da suke fada ba dan tambayar ba to wannan ba zai dauki hukuncin wannan ba amma ka je ka karanta dan ka ji me aka ce akan menene sa'ar ka a wannan satin ko a wannan watan ko a wannan rana to tamkar ka je wajen mai buga kasa ne ko mai zayar ja ko mai makamantan wannan ka tambaye shi duk hukuncin su ɗaya ne idan mutum ya haka ya aikata kabira daga cikin kaba'irul dhunub kuma daga cikin sakamakonta shine za a yi masa wato rashin karbar ayyukan babbar aikin ibada sai tace sallah har kwana 40 wal iyazu billah sannan wannan yace malam na'am dole yayi sallar dole yayi sallar kuma ba shi da damar ba zai ce zai rama ta ba inda ko ya rama ba a neman sa da ramawa amma wanda yayi din ba za a karbe ta ba saboda haka ko ya rama wannan hukuncin yana ciki to wannan kuma zulumatun ba'daha fawqa ba'din kenan dufai ne kenan sashin su akan sashi ga duhun saban Allah ga duhun kuma yace ga duhun yin bid'a abinda bai yi ba a ce abinda ba a ce yayi ba yayi amma dai ashahid shine cewar sallar ba wai wani abu tai ne ya same ta ba na rashin inganci da za a ai ana ce mutun ya rama sallah ne idan bai cika sharadin inganci ba sharadanta na inganci da wajibci duk sun cika da farillai da komai amma babu lada babu lada babu karbuwa a wajen Allah sannan wannan yace Allah ya kara wa malam lafiya amin malam a ja hankali musamman matasa akwai wasannin kwallon kafa da aka sa daidai lokacin tarawih ina ganin masu shirya waɗannan wasannin sun yi haka ne don su shagalar da matasa ga kuma Ramadan Cup a nan gida to waɗannan wato yana daga cikin al'adar kafirai yayin da ake saukar da alkur'ani وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه لعلكم تغلبون كافري سكتي kada ku rinka sauraron wannan alqur'ani ku rinka wargi a lokacin da ake fada la'allakum taglibun dan ku galaba dan ku galaba
Hakadhalika Allah madaukakin sarki yana bada a cikin suratul mu'minin yana bada labarin yayin da ake karanta musu alqur'ani mustakbirina bihi samiran tahjurun wato kuna girman kai ga barin ku zo ku saurara alqur'ani samiran kuna hirar dare tahjurun kuna kaurace ma alqur'ani ko kuma kuna magana banza yayin da ake karantawa to shine wato mutane suna tafiya masallaci ko kuma kun bude gidan kwallo don ku sarrafar da hankalin matasa su je su rinka yin kwallo su je su rinka kallon kwallo shi kallon kwallo yafi kwallon ma sharri na'am tunda shi kwallo zaka iya cewa mai yin kwallon wata ile yana motsa jikin sa zai samu wata fa'ida amma mai kallon fa babu wani abu sai wargi sai lagau sai wargi wanda aka sifanta mu'mine da cewar su masu kauda kawai ne daga gare shi to kuma yayin da ya hadu da lokaci mai alfarma lokacin da Allah madaukakin sarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana yin qiyamu ramadan domin mu samu gafarar zanuban mu kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yace man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wanda yayi tsayuwar watan ramadan wato sallar ashan yana mai imani yana mai neman lada za a yafe masa abin da ya gabata na zanuban sa ya yawan zanuban mu suke dama ce Allah madaukakin sarki ya kawo mana amma shaydan da agent din sa indujal agent din dujal su kuma suna so su dauki hankalin mutane daga abinda zai kusantar da su ya zuwa ga mahallicin su ya yafe musu zanuban su ya sanya su zamanto mutanen kirki babu wani wanda ya zamanto ya tsina na wani abu ta hanyar kallon kafa gara mai yin kallon wata kila yayi wani abu amma in kallon kallon kafa sai dai ka nemi sai dai ka ci caca da shi amma ba abin da yake karawa ba wani wanda ya fice cewa kwakwalwarsa ta gyaru ko ya samu wata kyauta saboda yawan kallon ko kuma ya samu wani alheri saboda yawan kallon sai dai in zai shiga caca so da haka babu wani alheri da zaka samu bayan gashi Allah madaukakin sarki kamar yadda yake cewa yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhir yanda Allah yake fada dangane da manzanni yad'ukum liyaghfira Allah yana manzanni suka ce wa qala qalat lahum rusuluhum afillahi shakkun fatiris samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhirakum ila ajalin musamma manzanni suka ce ma mutanen su kuna shakka ne akan Allah da yake kiran ku domin ya yafe muku zanuban daga cikin zanuban ku kuma ya ba ku jinkiri har zuwa ga ajali abin ambato to Allah da ya maka irin wannan shine zaka butunce ma da kaurace ma wannan lokaci sannan kuma wai a rasa lokacin da za a sanya kofi na kallon kwallo sai Ramadan cup kofin Ramadan ka san dan aje ai kallon sa ne a lokacin da za a hana ka yin ayyukan ibada duk wannan yana daga cikin abinda ya wajaba wato matasa mu guje shi kuma mi amfani da wannan wata domin mu sami kyawawan dabi'u makaranta ce muka shiga lokacin horo ne da yin tarbiya muka shiga kar mu ruguza tarbiyar da Allah yake so yi da Allah ya nufi yi mana a cikin wannan wata ta hanyar bin hanyoyin shaydan sinanne wanda makiyin mu ne mai bayyanawar adawa a gare mu Allah ya tsirar da mu daga sharrin sa amin tambayar karshe ai kadan ce insha Allah ku mun sannan wannan yace ubangiji Allah ya kara malam lafiya da imani amin malam mutum zai iya sadaukar da wani aiki da yayi na ibada ko kuma kyauta ga iyayensa wanda suka riga suka rasu yace ubangiji ya kai musu ladan kabarin su wannan bashi da asali an tambayi Abdullahi ibn al-Mubarak akan kamar yadda Imam Muslim ya kawo a cikin muqaddimar sahihin sa cewa an ruwaito hadisi inna min abarril bir daga cikin mafi kyan nagarta shine an tusalliya li abawayka ma'a salati wa tasuma lahumu ma'a sawmi kai salla ga iyayenka tare da taka salla kai azumi gare su tare da azuminka sai aka tambayi Abdullahi ibn al-Mubarak ya tambayi isnadin nasa yace duk amintattu ne amma tsakanin wanda ya faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai nisan da taguwa taguwa in masu gwanaye wajen tsawon tafiya sai ransu ya fita kafin su kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba'ana wannan magana ce wanda ba ta da tushe daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace lakin laysa fi sadaqati ikhtilaf sai dai babu sabani a cikin sadaka ma'ana babu sabani
zaka iya mai iyayenka sadaka ladan ya kai zuwa gare su wannan babu sabani gaba daya amma a ce sallah in kai sallah kace Allah ya kai ladan gare su ko kai azumi kace Allah ya kai ladan gare su ko kai karatun alqur'ani kace Allah ya kai ladan saukar gare su ko ladan izufin gare su ko ma ka biya ayi karatun ladan ya tafi zuwa gare su wannan ba shi da asali a cikin ayyukan magabata amma babu sabani akan sadaka babu sabani akan addu'a zaka iya yin sauka idan kai sauka lokacin saukan ka kebance addu'a ta musamman ga iyayenka saboda Allah yana karban addu'a lokacin saukar alqur'ani haka zalika in kai sallah shi lada fa baka da iko akan sa baka da iko akan sa ba mallakarka bane ballantana a ce zaka yi tasarrufi gare shi kamar yadda zaka yi tasarrufi da albashinka ba albashi ne Allah yake baka ba ladan sallarka kana ma da tabbas ladan ya samu tukuna kuma in har ladan ya samu kana da tabbas kana da haƙƙin kai tasarrufi akan sa yadda kake so ladan lahira daban yake da ladan duniya dan Allah ya kira shi lada mu rinka kada mu dauke shi albashi ba wai albashin sallar da kai bane Allah yake baka ba akwai sallah ta sile biyar ta naira 1000 da sauransu ba ba haka sallah take ba wannan lada da Allah yake bayarwa tafaddulan wa takarruman falala ce da kuma girmamawa da Allah yake amma wannan bai baka ikon kai tasarrufi gare shi inda ga dama ba kuma duk irin wayannan abubuwan madogaran mu shine shin wannan an magabata sun yi idan alheri ne babu abinda zai hana ya zamanto magabata su ne farkon wanda za su inda ane mai iyaye haka ba wanda ya kai sahabbai da tabi'ai da tabi'in tabi'in da immatul islam sanin muhimmancin girmama iyaye da kuma kyautata musu da wannan ana yi da su za su fara yi sai mu gani mu kwaikwaya tunda basu yi ba mu tsaya akan inda suka yi Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ya bani ikon binta Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ya bani ikon nisantarta Allah ya sanya mu zaman to jagorori ga masu tsoron Allah amin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا العلم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهم طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم وإذا بلغ الأطفال كما استعذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم الله جل وعلا يقول يا أيها الذين آمنوا يا كوان دسكي إيماني ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم waɗanda hannayenku suka mallake su wato su ne barorunku na daga wato bayi maza da kuyangu mata walladhina lam yablughul hulma minkum da kuma waɗanda basu isa yin mafarki ba daga cikinku wato ma'ana basu balaga ba su ne yara ƙanana mata da maza to su nemi izininku salata marrat a lokuta guda uku min qabli salatil fajr kafin sallar asuba وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة da lokacin da kuke tube tufafinku domin qailula min adh-dhahirati daga wato zafin rana lokacin zafin rana wa min ba'di salati al-isha da kuma bayan sallar isha thalathu awratin lakum wadannan lokatai ne na al-aura wato na tsiraici a gare ku
ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهم باب ريبي أجريكو ولا أجريسو بايان ودنن لوكوتا طوافون عليكم سو ما سيش جدا بچني أساكن كانونكو ما سيش جدا بچني واتو تاردوكو بعضكم على بعض ساشنكو يناش جدا بچي غساشي كذلك يبين الله لكم الآيات كما يندي يبين أمكو أنه كنشن تو هكا الله يكي بيّن أمكو آيو ينسى والله عليم حكيم الله مسنيني ده حالا ينكو حكيم غنيني مي هكماني أتكين أبند دي يكفى أمكو نشريعة أبند يشرع أنت أمكو وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم إذن كما يارا كانانا إذن سكر رسكي كيوا يزوى غيم مباركي واتو سكر بلغا فليستأذنوا to suma su nemi izini a dukkan lokuta kamasta adana alladhina min qablihim kamar yanda wadanda suke gabanun su na daga wato ayaye wadanda daga wato wadanda suke babayi ba manyan mutane manyan wato bayi manyan mutane kenan suma suka aka umarce su da su rinka neman izini kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyin sa wallahu alimun hakim Allah masani ne mai hikima wannan ayar sai ta komar da mu ya zuwa ga makasudin sura wanda shine bayanin ladubbe daga cikin makasudin wannan surar bayanin ladubban wato da zai tsare wa mutum al'aurarsa da yancin sa da gidansa saboda kowane daya daga cikin abin da ya bambanta dan adam da dabba shine yana da abin da zai killace kansa wanda zai bashi yancin ya wataya ba tare da cewa wani ya hangi abin da yake yi a boye ba wato yana da haƙƙi a cikin ya tsare kansa ya boye kansa yanda babu wani wanda yake zai iya samun hange ya zuwa gare shi sai da izinin sa shi yasa ayoyin da suka gabata Allah ya umarni da cewa kada mu shiga gidaje waɗanda ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha ya ku wanda suka yi imani kada ku shiga gidaje da ba gidajenku ba har sai kun nemi izini kuma kun yi sallama akan mazauna waɗannan gidaje to dan me dan a tsare ma mutum wato yancin sa da haƙƙin sa na killace kansa da cewar shi ma a cikin gidansa kamar wani sarki ne babu wanda sai ya keta al'aurarsa da alfarmar gidansa sai da izinin sa to sai aka sake dawowa bayan ayar an shigar da wa'azi tun daga inda Allah ta'ala ya ce Allahu nuru samawati wal ard har zuwa ga wannan ayar da muka karanta aya ta 57 la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard wannan duk istidraji ne domin bayyana domin yin wa'azi da kuma fitar da waɗansu abubuwa na sha'anin girman Allah da kuma muhimmancin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to sai aka sake komawa zuwa makasudin surar akai bayanin cewar waɗanda suke barori na mutum wato su ne masu masa hidima bayi kenan wannan hukuncin bayi baya hawa kan hukuncin masu ma mutum aiki domin masu ma mutum aiki wanda suke maka aiki kake biyan su albashi ba bayinka bane baka mallake su ba ka mallaki aikin da suke maka ne ka mallaki lokacin da suka baka nasi maka aiki amma baka mallaki raqaba su baka mallaki rayuwar su baka mallaki ran su ba saboda haka akwai abubuwa wanda yake ya hau kan bayi baya hawa kan wato waɗanda suke masu aiki yanzu idan mutun yana da kuyanga baiwa wanda ya mallake ta ya halatta yi istimta'i da ita ya sadu da ita kamar yanda zai sadu da matarsa ta zamanto kuma ta haifa masa ƴaƴa su zamanto ƴan halal amma in kana da mai maka aiki wanda take mai aikatau kana biyan ta albashi ajnabi ya ce a gare ka bai halatta ka taba jikinta ba ballantana har kai mu'amalar auratayya da ita to wannan yana daga cikin bambance dan baka mallake ta ba shi yasa Allah ya ce yasta'dinkum alladhina malakat aymanukum wanda hannuwanku suka mallaka ma'ana kun mallaki raqabarsu kuma Allah ya rufe dukkan hanyar da zaka mallaki wani a matsayin bawa sai ta hanyar jihadi kawai amma duk wanda karfi da yaji aka mayar da shi bawa aka sayar da shi to wannan haramtaccen wato haramtaccen aiki aka aikata amma kai da ka saye shi shin
ya halatta kamar kai tasarrufi a tare da shi tasarrufin bawa ko bai halatta ba wannan mahallin sabani ne na malamai sai dai kamar yanda malamai suka yi fatawa ya halatta wannan bawan da ka saya ko da asalin bautarsa ba bauta ce ingantacciya ba ka entar da shi inda aka ce a entar da bawa kamar wajen kafarar rantsuwa kamar wajen kafarar kisan kai kamar wajen kafarar kai ya karya azumin watan Ramadan da gangan da kafarar zihari duk zaka iya enta shi saboda shari'a tana son a samar da yanci na haka yanzu kamar irin waɗanda irin ƴan waɗansu kasashe bazan ambaci sunayen kasashen ba wanda suke sayar da ƴaƴan su domin su samu kuɗi mutun ya sayar da ƴansa akwai wanda ma suke sayar da matan su na aure don su samu kuɗi to irin waɗannan idan mutun ya saya ba wannan ba zai halatta ma mutun yayi abinda ake yi da mamalakat aymanu kuma kace ku yango ne zakai abinda kaga dama da su sai dai ya halatta ka entar da su tunda shari'a tana son a entar da bayi hatta wanda aka mayar da shi bawa bisa zalunci ya zamanto dole ba yadda zai yi bawan ne to shari'a za ta yi mu'amala da shi akan cewa bawan ne to amma sai ta duk aka samu hanyar yanci sai a entar da shi to waɗannan su hukuncin ya keɓanta da su ba hukuncin sauran waɗanda suke ƴan aikatau ba ƴan aikatau hukuncin su yana kan hukuncin sauran mutane ba za ku shiga gida ba ba za ku shiga ɗakunan waɗanda suke kuke musu aiki ba sai kun ne sai sun nemi izini amma wannan hukuncin na su waɗanda suke sun zamanto domin su bayi kamar a matsayin muharramai suke tunda mace kamar yanda Allah madaukakin sarki ya ambata a ayar da ta gabata wala yudina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw abaihinna har a can a aw ma malakat aymanuhunna ko kuma waɗanda hannuwansu suka mallaka mace in tana da bawa babu laifi bawanta ya ga wato adanta ya ga gashin kanta ya ga abin nan fuskarta ya ga karankarmar kirjinta wato abinda muharramunta zai iya gani bawanta ma zai iya gani daga gare ta amma ba dan aikinta ba wanda yake mata aiki ba zai ganta kamar yanda bawanta zai iya ganinta ba saboda haka wannan hukunci ya keɓanta da bayi yanzu kuma tunda bayi bamu da su a cikin gidaje saboda haka wannan hukuncin zai tsaya akan waɗanda suke jinsi na biyu sune walladina lam yablughul hulma minkum da waɗanda ba su kai ya zuwa su yi mafarki ba daga cikinku wato ba su balaga ba domin alhulum yin mafarki shine mafarkin da ake nufi wato namiji ko mace ya mafarkin yin saduwa ya mafarki yana namiji ya mafarki yana saduwa da mace sawa'un namiji ya mafarki yana saduwa da mace har ya zamanto ya fitar da mani ko kuma mace ta mafarkin ana saduwa da ita har ya zamanto ta ji dadin da ita ma za ta fitar da wato ruwa ta gabanta to wannan daya daga cikin shine alama mafi isa matuka ta balaga shi yasa ma ambatonta yazo a cikin alqur'ani ba ita ce kadai alamar balaga ba daga cikin alamomin balaga ga mace shine ta fara ganin jinin haila ga ƴa mace daga cikin alamomin balaga shine ko ba a mafarki ba namiji da namiji yaro ya fitar da mani ya fitar daga gabansa ko kuma wato fitar gashin gaba ko gashin hamata ga namiji ko ga mace ko kuma cika shekaru 14 ko 15 to na shekaru yana shan bamban tsakanin yanayi da kuma wajen al'ada da kuma irin yanayin kirar jiki ma dan haka Allah ya takaita akan abin da yake babu sabani akan sa yayin da duk namiji ya fitar da mani to ya zamanto babba ya fita daga sauyin yara ya shiga sauyin manya to waɗanda ba suke har yanzu yara ne ba su kai ya zuwa ga wato balaga ba to su nemi izininku lokuta guda uku aka ambaci lokutan nan aka fara da na farko shine kafin sallar asuba domin kafin sallar asuba lokaci ne na tashi daga wajen bacci wanda ya nuna al'adar musulmi su tashi kafin sallar asuba su tashi daga bacci kafin sallar asuba kafin asalatu ba al'adar musulmi bane sai rana ta fito su tashi wannan ba al'adar musulmi bane kuma ba al'adar musulmi bane su tashi lokacin hudowa alfijir su tashi kafin sallar asuba
ba lokacin hudowa alfijir ba shi yasa aka ruwaito Mu'tamir ibn Sulaiman na ta ba ku kissa ko Mu'tamir ibn Sulaiman yana da wata kuyanga da ya sayar da ita ga waɗansu mutane sai ta je bayan watanni sai ta dawo masa tace dan Allah ka fanshe ni ka dawo da ni wajenka yace me yasa tace ka sai da ni yazo ka sai da ni yazo ga mutanen gida watsa su marasa alheri yace me watsa wasu da marasa alheri yace ba sa tashi sai an yi as-salatu sai an kira as-salatu suke tashi wai kaji su ne alamar watsa su a wannan lokaci wato sai an kira as-salatu suke tashi suna sallah suna samun sallah asuba fa tunan an kira as-salatu za su samu sallah asuba a jami'i wato ba sa tashi su sallar dare haka kenan watsatsun muna da yawa a wannan zamanin Allah ya kiyaye mu saboda haka lalle kun ga wannan baiwa ce kuyanga ce take wannan tunani kun ga bambancin magabata da mu da zamanin mu kuma kun ga yanda tarbiyyar take canzawa kuma wanda yake nuna mana su magabata yayin da suke tarbiyya duk waɗanda suke gidan haka ake daukan su a cikin wannan tarbiyyar ba wai kawai shi mai gida ne zai zamanto shine zai tashi yana sallar daraba sauran mutanen gida kuma ba ruwan su da wannan al'ada to an kebance wannan lokaci saboda lokacin tashi daga makwanci lokaci ne da algalib lokaci ne mutum yake tashi ya cire tufafinsa na bacci ya sanya tufafinsa na farkawa daga bacci kuma yawanci tufafin bacci tufafi ne wanda mutum ba zai so kowa ya ganshi a cikin su ba tufafi ne wanda yake sai dan kamfai ko yar singileti ko ma kawai a yafa gado in koma a kwanta kwanciyar da ba za ka so wani ya ganka a cikin wannan hali ba sai kai sai matarka to wannan lokaci shine na farko da kuma lokacin da kuke cire tufafinku saboda aminat zahirati daga lokacin zafin rana wato lokacin kailula saboda wannan ita ma al'ada ce ta yan adam baccin rana sai dai yawanci alama ce ta ni'ima wanda suke babu ni'ima to shi ake zancen baccin rana in aka fito ana aluta ba zancen komawa gida ayi baccin rana alama ce ta ni'ima to amma Allah madaukakin sarki ya faɗi hali wanda yake shine na kamala idan dan adam ya sami irin wannan hali ya samu sa'ada ta duniya yanda yake har zai samu lokaci da zai je ya hutu kuma shi baccin kailula ana san sa saboda yana taimaka ma mutum wajen tashi a ƙarshen dare wajen yin qiyamul layl kailula yana cikin abin da yake taimakawa wajen qiyamul layl to amma yanzu mu ba a samun wannan abin da zai taimaka maka sai dai kai bacci da wuri to lokaci na biyu kenan lokaci na uku min ba'di salatil isha bayan sallar isha bayan sallar isha lokaci ne da mutum yake cire kayansa ya lulluba da gado ya lulluba da mayafi na yin bacci to shi ma lokaci ne da mutum yake so kada a shigo masa a cikin irin wannan hali wannan tarbiyya ce ake ma yara an ce liyasta'zinkum umarnin ga mu'minai ne amma ana ce ma mu'minai ku gaya ma ƴaƴanku ku gaya ma bayinku su lizimci wannan ladabi tunda su yara ai ba mukallafai bane ballantana a fuskantar da khitabi gare su kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muru auladakum bis salati li sab'in ku umarci ƴaƴanku su yi sallah in sun cika shekara bakwai in sun shiga shekara ta bakwai ma'ana ba ku ba wai su Allah yake umarta ku aka ce ku ku umarce su saboda ku ku ne mukallafai ku ku ne wanda Allah zai umarta su kuwa babu alƙalami a kansu saboda haka nan ma sai aka umarce mu da mu mu'minai mu umarci mu ce musu su su ne mu izini to wanda ya nuna cewa yara tun suna kanana ake koya musu tarbiyyar shige da fice su gane cewa kada su shiga cikin kada su shiga cikin gida cikin dakunan iyayensu wato sai da neman izini to idan wannan umarni ya tabbata ga yaya to me zaton ku kuma ya tabbata ga yara ina kuma ga manya balagaggu koda ku suna zaune a cikin muharraman su ne shi yasa yazo a cikin al-muwatta da hadisin mursal din ata ibn yasar wani mutum ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah zan rinka neman izinin mahaifiyata ne in zan shiga wajenta yace eh ka nemi izininta yace daga ni sai ita a gidan yace ka nemi izininta yace ba wanda ni ne kadai nake mata hidima yace ka nemi izininta kana so ka shiga ka ganta tsirara ne kana so ka shiga ka ganta tsirara ne sai ya fadi illar illar shine cewar ka kula da ba mu mutum yancin ya wata ya in yana shishi kadai kada ka cusa a cikin kada ka je ka shiga ka shigar masa
kuma kamar yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yace inma ju'ila al-isti'dhan min ajli al-basar an sanya neman izini wajen shiga wajen mutun a dakin sa saboda ido karka je ka ganshi a hali wanda yake mara kyau kuma an kebance yara da ambato saboda yaro idan ya shigo ya ga al'auran mahaifinsa ko mahaifiyarsa wannan surar ta shiga cikin kwakwalwarsa kenan ba zai taɓa mantawa da ita ba to irin tasirin da wannan zai yi a tunaninsa da tawasowarsa da psychology dinsa Allah ne kadai ya sani shi yasa sai Allah ya datse wannan hanya yace kada ai wannan a koya ma yara su rinka neman izini idan za su shiga yace salafu auratin lakum lokuta ne na tsiraici gare ku guda uku wato an ba ku izinin ku wataya wato kada ku takura ma kanku saboda dan adam yanda Allah ya yi shi mai killace kansa ne kamar yanda Allah ta'ala yace ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum ya ku yan adam mun saukan muku da tufafi da suke rufe al'auranku haka dan adam baya son ya fita tsirara wanda kake ganin suna fita tsirara suna adan tsiraici wannan wato tasirin shaydan ne ba dabi'ar dan adam bace Allah ya riga ya dasa a cikin dan adam wannan al'ada ta kan cewa killace kansa dan haka in ana neman a nuna muku mutane yan adam wanda suka yi kama da dabbobi wanda ake ce musu bida'iyun wato the primitive waɗanda suke gab da zama bambancin su dabbobi kadan ne yanzu nan suka zamanto daban daga dabba sai a neno muku waɗanda suke yawo tsirara sai waɗanda za su ɗebi ganye su rufe al'aurar su kawai saboda ba ɗabi'ar ɗan adam bace to wannan hali akwai kulfa akwai wahala a ce awa 24 kullun kana cikin kaya kana kaffa da tsiraicin ka ya bayyana akwai lokacin da zaka so ka wataya ka dan rage ma kanka nauyi ka dan sha iska jikinka ya dan sayaya dan adam yana da wannan to Allah ya yi maka wannan ni'ima yace ya ba ku waɗannan salasu auratin lakum domin ku al-Imam Suyuti yace wannan dalili ne akan cewa ya halatta mutum ya kwanta tsirara ko mutum da matarsa su kwanta tsirara bisa wannan ayar da aka ce salasu auratin lakum al-aura wato lokaci ne na tsiraici guda uku da aka baku wannan lokaci ne da aka baku aka sanya muku wannan damar saboda koda dakunan ku babu labule babu kofa ba wanda zai karku ji tsoron cewa wani zai kutsa muku saboda al-Qur'ani ya datse hanya ya ce masa ya nemi izini to shi yasa aka nuna mana wannan to amma babu laifi a gare ku bayan wannan babu laifi ku rinka shiga ma juna ba tare da izini ba wato su barorinku da kuma ƴaƴanku kanana babu laifi in ba a waɗannan lokuta guda uku ba su shigo koda babu izini saboda an san lokaci ne ba lokacin tsiraici ba ku shine Allah ya ce tawafuna alaikum su masu shige da fushi ne a gare ku ba'dukum ala ba'd sashin kuma haka yake shiga yake da fice a cikin sashi at-tawwaf shine wanda ya zamanto dan gida Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mage da cewa innaha min at-tawwafina alaikum wat-tawwafat suna daga cikin yan gida daga cikin ku maza da yan gida mata saboda yanda mage take ta shiga ko ina a cikin gida to haka yara suke a cikin gida dan gani da ku suna shiga ko ina a gare ku to su shiga ko ina amma banda a lokacin salasu auratin lakum kuma ne ya nuna at-tawwaf abu ne wanda shari'a ta yadda da shi sai dai an kayyade shi da wanda a shari'a ta yadda da shi kare ba zai iya zamantowa pet ba za ka iya mayar da shi ma ka san kare yana da wannan saban ya saba da mutum kullun yana tare da kai ko ina ka shigo daga ya ganka ya toho ya rinka tsalle yana shafa ka da sauransu kamar yanda mage take shi ma tawaf ne amma shi wannan tawaf din ba a yadda da shi ba shi in ka rike shi kullun za a rage maka ladan ka qirab sai dai in wanda ka ajiye ne ba a matsayin pet ba a matsayin dan gida ba ka ajiye shi dan bukatuwa ya zuwa ga gadi dan tsare dukiya ko tsare rai ko tsare gona ko tsare awaki da ake kiwo da su da makamantan wannan ko gadin gida ma an yi kiyasin sa akan gadin gona kamar yanda yazo a hadisin Abi Huraira wanda aka yi istithna'in guda uku kal baharfin kare mai gadin gona da kare na kiwo da kuma kare na farauta in banda haka duk wani kare in ka rike shi dan ya zamanto pet
dan lelanka dan gida wanda zaka rinka shafa shi kamar yadda ake rukon mage to wannan zai zaman to sanadiyar tawaye ladanka a kullun kuma ga malaiku ba za su rinka shigowa cikin gidan ba to sannan Allah madaukakin sarki ce kamar yanda ya bayyana muku kamar wannan bayani Allah yake bayyana muku ayoyin sa kun ga Allah ya bayyana waɗannan ayoyi dan ya nuna mana cewa duk hukuncin sa mai isa matuƙa ne wajen kyau to kamar yanda ya bamu wannan hukunci kyakkyawa ya kula da abinda zai tsare mana watayawan mu da siyayawar mu a cikin gidajen mu da bamu damar killace kanmu abinda ake ce ma da turanci privacy wanda kowane dan adam yana bukata aka dauki matakai na abaka wannan da umarni da Allah ya saukar da shi a cikin alqur'ani wanda ake karantawa har Allah ya nade kasa to kamar haka Allah yake bayyana dukkan ayoyi a gare mu domin mu mu'mine cewa irin wannan bayani domin mu ne domin yana sanya mu san cewa shari'ar Allah cikakkiya ce shari'ar Allah shari'a ce ta rahama shari'ar Allah shari'a ce mai hikima tana sanya kowane abu a daidai mahallin sa to sannan Allah ya ce Allah masani ne yana daga cikin sanin sa ya san halin mu ya san muna da buƙatar wannan dama wanda za ta ba mu kadaicin mu da tsiraicin mu kuma hakim gwani ne wajen idan zai yi hukunci sai ya hukunta hukunci wanda yake zai dace da abinda dan adam yake bukata da abinda kuma zai kawo masa ci gaba shi yasa zaka ga wato malamai suke kokarin bincike akan asrarush shari'a wato hikimomi dake cikin shari'a duk wani hukunci na shari'a in ka tashi zurfin tunani zaka rinka zakulo hikimomi wanda kowannen su idan ka gano sai ka gane cewa kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat wallahu alimun hakim to sannan Allah yace idan yara suka balaga to su ma su nemi izini kamar yanda magabatan su suka nemi izini wato magabatan su wanda su yanzu sun zama to manya sai aka ce su nemi izini a kowane lokaci su yara an ce su nemi izini a lokuta guda uku sauran lokutan kuwa ba a ce su nemi izini ba su ko manya a dukkan lokuta su nemi izini babba ba zai shiga cikin gidan ko cikin ɗakin mutum ba a kowane lokaci ne sai da izini amma yaro a waɗannan lokuta guda uku aka sa to su ma yaran in suka balaga sai su nemi izini kamar yadda magabatan su suka nemi izini kamar haka ne Allah yake bayyana mana ayoyinsa a can sai yace yake bayyana mana ayoyi nan kuma sai yace mana ayoyinsa duk tafannuni ne domin duk wata aya in ta cancanta ta zamanto aya to ayar Allah ce domin duk wata aya ta duk wata aya duk wani abu wanda yake me ma'anar aya ne ar aya alama ne nuni duk wani abu nuni yake zuwa ga Allah wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid a dukkan wani abu akwai aya akwai ishara da take nuna cewa Allah ɗaya ne to shi yasa da yace ayoyinsa can yace ayoyin haka Allah yake bayyana muku ayoyi wato dukkan jinsin ayoyi sai kuma nan yace ayoyinsa domin duk wata aya ta sa ita ce aya duk wata aya wadda take duk kuma wata aya da ta zamanto aya to ayar Allah ce dan idan ka bibiye ta za ta yi nuni ya zuwa ga Allah babu wani abu a cikin halitta babu wani abu na aiki ko halitta face yana nuni ya zuwa ga Allah idan kuma mutum iyakacin gwargwadon saninka da Allah gwargwadon bayyanar ayoyin Allah gare ka to shi yasa sai ya ce to kamar haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa Allah gwani ne Allah masani ne gwani ya maimaita shi domin ya nuna sha'anin neman neman izini wajen shiga na'am wal qawaidu lilan nisa'i lati la yarjuna nikahan falaysa alayhim junahun an يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم الله يقول والقواعد من النساء tsofaffi daga cikin mata waɗanda wato sun zamanto zaunannu gabarin yin jini na al'ada kuma gabarin ɗaukar ciki allati la yarjuna nikahan waɗannan waɗanda suke ba sa ƙaunar wato yin aure nan gaba
saboda ba su da bukatar sha'awar namiji kuma su ma maza ba su da sha'awa a gare su ba sa sha'awar su saboda tsufan su ya kai babu wani abu na sha'awa da zai sa a sake kallon su da ganin cewar ai rayuwar aure da su falaysa alaihin junah to babu laifi a gare su an yada'na thiyabahunna su kwabe wato tufafin su waɗanda suke na zahiri na lullubi da suke yi babu laifi su cire lullubin su ghayra mutabarrijatin bizina ba amma ba masu bayyanawa ga ado ba ba masu bayyana ado ba wato masu bayyana abinda zai iya motsa sha'awar mai sha'awa na jikin su tunda likulli saqitatin laqit kowace tsohuwa ma in ka samu zaka samu wanda zai dauke ta zai ga wani abu wanda yake zai yi sha'awa akan ta wa an yasta'fifna su kame kansu wato kan su kame kansu gabarin su cire wato mayafin nasu khairun lahunna shine yafi alheri a gare su saboda su nisanci abinda zai sa a tuhunce su wallahu sami'un alim Allah mai ji ne ga irin maganganun da suke yi alim masani ne da maqsudin su yayin da suke maganar me suke nufi a zukatan su saboda haka ku ji tsoron sa wannan shi ma yana daga cikin cikar ladabi wanda aka yi ga mata wannan a matsayin istithna'i ne ga ayar da tace wa qul lil mu'minati yaghdhudna min absarihinna wa yahfazna furujahun wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha kada mata wato kace mu mu'mine maza mata su rintse ganin su kuma su tsare al'aura su tsare sha'awar su kuma kada su bayyana adan su sai abin da ya bayyana a gare shi kada su bayyana adan su sai ga mata mazajen su na aure da iya da ƴaƴan su na haihuwa wanda suka haifa da iyayen da iyayen su da iyayen mazajen su da kuma ƴaƴan mazajen su da ƴan uwan su maza aka dai jeranta su kamar yanda yazo to aka ce kuma walaya da aka ce kada su bayyana suka ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna su rufe kirjin su da mayafin su naka wato su sanya mayafi aka wannan shine dalili akan cewa gashin mace al'aura ne tunda an ambaci al-khumur wadansu suna cewa babu dalili a cikin al-Qur'ani ko hadisi da yace gashin mace al'aura ne suka ce babu dalili to wannan ayar wal yadribna bi khumurihinna tunda an ambaci al-khimar aka yi umarni da a sanya shi kuma a rufe karankarmar kirji da shi wannan ya nuna cewa gashi al'aura ne wuya ma al'aura ne domin shine zai sa a rufe wuya din wato mayafi a sanya shi domin ƴan jahiliya in suka sanya mayafin sai su sanya shi ta baya sai ya zamanto cewa kirjin su da tsagar rigan su a bayyane yake za a iya ganin wato hatta saman wato maman su saman nonon su to sai Allah ya ce su rufe nan to sai wannan ayar sai ta zo ta bada togaciya ta ambaci al-qawa'id al-qawa'id jam'u qa'id sifa ne na mace shi yasa ba a sa mata ta ba an ce qa'ida kamar yanda ake ce maha'id dan ba ana samun namiji mai haila to shi yasa ba a ce mata ha'ida ba kuma aka ce hamil ba a ce hamila ba ana samun namiji mai ciki to shi yasa sai aka sai ya zo da siga daya aka ce ha'id hamil qa'id al-qa'id wadda take ta zauna ba ta yin al'ada ba ta kaunar ciki wato ta kai menopause a ita ce wallahi ya isna min al-mahid amma ba ambace su anan ba saboda wata za ta jinin ta zai dauke ta kai menopause bata zaman to qa'id ba tunda har yanzu maza suna bukatar ta ba ta al'ada amma har yanzu in ta fita tare da wata wadda bata taba auren ba sai a zabe ta kyala wata wadda take abin nan mai auren na'am da sauran almashinta to sai aka sifanta ta da kuma sifa ta biyu allati la yarjuna nikahan wannan wadda ba ta kaunar aure ba ta fatan yin aure saboda ba ta da wani abu da za ta yi wanda zai janyo hankalin namiji zuwa gare ta kuma namiji ma ba abin da zai gani tare da ita wanda zai ja hankalinsa zuwa gare ta to ita wannan babu laifi tar cire wato mayafinta ta bayyana wani abu wanda yake na zinarta da aka ce ta rufe amma ghayra mutabarrijatin bizina ba mai bayyana ado ba adan da yake
mai motsa sha'awa shine kamar abin da bisa al'ada an tafi zuwa ga rufe shi kamar irin kamar wato irin adan da tayi kunnanta da wuyanta da ko dantsanta da irin abin da yake zai motsa sha'awan namiji wato ta cire tufar da ba za ta kai ya zuwa ga cewa ta yi tabarruji ba at-tabarruj shine at-takashuf ma'anar sa bayyanawa shi yasa aka ce fi burujin mushayyada al-buruj shine wato gini wanda yake mabayyani mai madaukaki mai tsawo to wanda take tabarruj wanda take fitowa ta nuna kanta ta ce fa har yanzu fa akwai bayani tare da ita to kada ta zamanto haka ghayra mutabarrijatin bizina to shi ma din ta kame kanta ta zamanto mai kaffa kaffa duk da tsufan nata tana sanya mayafi tana lillibe jikinta khairun lahunna al-isti'faf niman al-afaf al-iffa kamewa wato kamewarta kame wasu wa an yasta'fifna khairun lahun su kame shine yafi alkhairi a gare su saboda me saboda wannan zai nisantar da tuhuma gare su domin yayin da aka ga mace mace sai jikoki tana zaune ita kadai ba aure sai jikokinta jikokin ma watakila har sun yi aure sai aka ga kuma sai gashi kuma in idan an yi baki in baki sun zo sai ta zo dan mayafin ma babu yar fatalar ma sai a dan sa a dan fito da gashi wanda an sa yumbu an mai da shi baki kirin tana shigo ta zo ana ganin wannan sai a ce ha ba an girma ba san an girma ba to kaga shine wa an yasta'fifna khairul lahum amma su kame gabarin wannan shi yafi alkhairi a gare su to sai kuma Allah ya ce wallahu sami'un alim Allah mai ji ne ga abin da suke faɗa yayin da suke magana ga maza duk da ba sa buƙatar aure watakila a cikin wata maganar su akwai dan jefa wata manufa to Allah yana ji alim masani ne yayin da suke wannan maganar su ce bari mu faɗi kaza ka san mata abin da suke so ba shi za su bayyana ba idan gabas suke so sai su ce yamma kamar inna kunna la sawahibu yusuf ba to idan yayin da suke wannan Allah yana sanin abin da suka kulla to an kaddamar da wato wannan tahdhir ne kan kada su wato su hattara kada su wuce iyaka wajen abin da suke faɗa da abin da suke aikatawa an kaddamar da abin da ake faɗa a bisa abin da ake aikatawa saboda zance ya fi saukin yi kuma ya fi haɗari zance ya fi saukin a yi shi amma kuma ya fi haɗari kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin mu'ad wa hal yakubbu an-nasa fin nari ala manakhirihim illa hasa'idu al-sinatihim akwai abin da yake kifa mutane akan fuskokinsu wato akan hancinsu a cikin wuta illa abinda harsunan su suka girba wato zance harshe abinda yake fada wato shine wanda ya wajaba mutun yayi makansa linzami la siyama annisa kamar yadda Sheikh Abdullahi yace yake kawo maganar mai ghayatul amani yace fa innal ghaliba alaihinna kafratul laghwi wal khawd fi ma la ya'ni domin galibi ga mata shine yawan kutsawa cikin wargin zance da magana a cikin abin da ba shi da wani amfani abin da bai kai abin da ba a sa su ba shine hiratu su je su yi wannan to Allah masani ne Allah mai ji ne ga abin da suka faɗa to an tsayar da mu kuma ga ayar mai tsawo ce sai mu tsaya a nan insha Allah Allah ya haska zukatanmu da hasken alqur'ani subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk